A wannan shekara an samu sauƙi na musamman a kafatanin jihar Tawa a bisa kan abin da ya shahi kayan lambu. A shigowar wannan watan na Ramadana, kayan lambu wanda aka fi sani da suna kayan miya sun yi sauƙi sosai ba kamar yadda aka saba gani ba a shekarun da suka gabata. Akwai sauƙi kuma ga legim don gaskiya kwamfutar na ɗaya yanzu muke da ɗayan matsala ta shina hawa. Amma duk kaftin kayan legim daga albasa zuwa waɗannan duk suna da sauƙi. Ni sunana Malam Nasir, to ga yanzu dai farashin kaya alhamdulillah. Har yanzu dai yanda muke sayan su can da sai dai zancen ma sauki alhamdulillah ba mu ga wani canji ba da har dai mu ƙara ganin azumin ya abin da ya bada amma dai yanzu alhamdulillah. Kwamfutar har mil dai 150 kilo ya zama yanzu kilo 1 kilo 400 na aka sai da kilo firi ne dar ne firi dai 400 ana sai da shi da amma mil dai 150 ya zama kilo. To tomat fresh ma yanzu aka gata ma karton ya zama 15 mil 20 mil yanzu 6 mil 4 mil ana sai da karton. Da ka har kin gama bai san ka ta mukulla shi samfuran na shiga shi ko miya zaka kuma albasa ka ta zama san kimil yanzu ga ta mil san kisan na aka da ta roba. A cikin wannan fata na falala kayan ɗanyi dai suna yin hauhawar farashi ne amma a wannan shekara arhakacak a dukkanin lahirin jihar Tawa. Shin ko menene dalilin da yasa a wannan shekarar kayan suka yi sauki sosai? Da kayana na jihar Masun kai na jihar Tawa da ƙauyukan Tawa dan bana manoma an ka samu yadda da ba ku tamani masu aikin garaki tunda abin da ka sa kaya su tsada wata mafi aksari kayan da an ka ɗauko da wata uwa duniya a biya musu kuɗin mota ga transport ga duwan ga wani abubuwa na duk sai ka iske abin ya ƙara yin tsada to dan zan kaya na ƙasar ku na sai dai a ɗauka da ƙasar ku yanzu a ci zaɓi da wani gari tun da zan ki ɗauka yanzu mu kayan gana mu dai na jihar Tawa sun kai yadda da ba ki tamani yanzu muna ba na ya mai doso maraɗi zandar duk muna ai ba su tumati su albasa su shu su kwambitar kengar ki gani yanzu kwanakin ga na da muke ciki ma yanzu in ki ɗauka ki gani maraɗi da zandar da doso da ya mai duk kwambitar ki hannun na suka aiki da shi nan ƙauyen Tawa tsakanin Tawa da ƙauyen Tawa duk suna suka aiki da su. To saboda dai mutane suna aiki yanzu sun ɗauki matakai da mutane na gajiyayi ka aiki yanzu har da masu hali sun shiga ana yi don ko bana in ba da Allah ya sa fara ta zaka ta yi ta ce ya hori ba kuma ai an kai watsi ya hito sai fara ta ce shi yasa bana abi yayi karamci dan barawar haka duka komi alhagare kuma komi ya kai to bara kya kom da targa hana yanzu sati guda kwana biyar na an kai gashi na har ya ƙara kuɗi yanzu saboda mutanen maraɗi da ya mai suna zakkowa nan bagga suna sayi wanda aka kama nan farin buhu muna sayi ne jika 16 17 20 babu yanzu mana hata kai jika 25 yanzu kilo dala 100 aka sai amma kwanaki 80 aka sai da 70 mun ko muna jin ciwo haka nan saboda su suna can zaman su mu muna aka cewa ba mu da imani kayan ga su yi sauki ga wanda an kawar sai shi cikin kwana biyu mun kara musu mu ko ba laihin muna ba shi dan kasuwa dole in abai kara sai ya kara. Sunana dai Muhammadu Isu mai lakanin suna Sudani. Alhamdulillah saboda lokaci na dan da zarar an ce ruwan sama sun dauke to kowa dai kokarin shi dai kuma ya fito daga noma wance na ruwan sama ya komo aikin lambuna to aikin lambuna sun kasan ba kauye ne dai ba hannan birni akwai inda ake yin su awo kaya sun yawaita a kai su akwai kayan kuma alhamdulillah ana saisuwa tunda baka zakkuwa dai ka kawo kaya kasuwa ka ci baka samu saisuwa ba. Al'umma da yawa dai suna tunanin cewa wannan saukin da kayan lambu ya yi a cikin jihar Tawa yana nasaba da kiran da shugaban ƙasa ya yi na mu yi noma mu ci da kanmu da kanmu. Wannan dalilin ne yasa al'umma da yawa suka dukufa ga yin noma domin su samu su kawo sauyi a dukkanin abubuwa. Sunana Musa Abdullahi amma an yi sanin sunana Musa Allo. Abin da yasa sun ƙara yawa kiran da shugaban ƙasa yi ya ce mutane su shiga su ɗan Nijar shi kan kai ne da kai ne shi ci da kanshi. Mu yi noman rani bayan noman damana mu yi noman rani to noman nan kiran nan da shugaban kasa shi yasa kayan legim sun kai wanta yanzu cikin Tawa da har inda baka tamma ka iske kayan legim yanzu nan cikin Tawa kana iske su kuma an noma su da kyau kuma ga su ana kawo su kasuwa kuna gani dai ga sunan sai dai abin da ya ci gaba. Kiran da shugaban kasa shi ma kan shi mutane sun shi kwarai dan shi yasa sun ka batsa sun ka botsare sun ka ba da muhimmanci akan aikin saboda shekaru da yawa sai ka iske ba su wuce mutum 10 ko 15 sai ka iske su yi aikin ko zuwa 20 to yanzu insha Allah yadda mutane yadda ba ka tamani za ka iske a cikin garuga
yanzu akwai mutanen ba suna nan ma masu sana'a kayan ɗari ba san ko mutum wanda sun shiga aikin nan bana ba ka an ja kunnan su kuma an gargaɗe su daga kai kana sana'a abin ka ta ka noma maka ka kaga wurin ka sai suwa shine a ci gaba. Wannan batun dai yana da alamun kamshin gaskiya domin ku ga dukkanin wanda ya san birnin Tawa a shekarun da suka gabata idan kana da bukatar kayan lambu dole sai ka shiga cikin kasuwa, amma yanzu a sassa daban-daban muna ganin masu aza kayan miya kuma galibin su matasa ne wanda ba su haura ma shekara 20 ba. Wannan yana nuna kiran da shugaban kasa ya yi na cewa al'umma su yi noma shine tushen arziki ya shiga kunnuwansu, tun da har gashi a wannan shekaran mun ga matasa da yawa sun shiga kasuwanci wanda can da tsofaffi ne suke yin shi.